ba shiga ne aikin ba kadaran karewa darasin ta kai ba zai iya yoga ba kin ga sakon zuciya da yawa baki ba zai iya farta ba da gabobin jiki da kwansan kikin ga sun kai da kowa ba kafafu saboda rai da saragun ki sun kai yodosa kallo bayar idaniya ta cikin ta so ne ba wasa ban da kyautar ki ba abin da hannu za a bashi yau an sa da jiki da bawa zuci suke karta bari harbawa dukkanin maganar da za ya kai na ba ta damuna wanda ya san ya so yanke baya